kawai ba zai yi ba ai na gaya maka haka ake malamai ta wani ba haka ake malami ba kawai a ba tallafi ka wani rike rabu da shi salamu alaikum Allah isa malam yana ciki wani gaji da wani abu a kai mutumin nan da kake ganin shi ya san ahalari ya san ishmawi ya san littattafai masu girma kuma ya san haƙƙin al'umma haƙƙin makotaka amma baya fitarwa sai dai ka dinga jin ƙauri da ƙanshi ta sallar kwano yana fita amma baya fitar da haƙƙin makotaka haka ake muka yi babban malami ga shi babba amma babban ban karkata a rama ya hizo kenan akaram kallon barka da ita ya fito na yi barka da ita ku ne wallahi tallahi to ya kuke a ranka shi dade a rama magana ce ta kawo mu ka san ishmawi ahalari da sauransu haka ne ko ba haka ba ka san cuta ka san cutarwa wannan gaskiya ko ba haka ba wannan gaskiya magana ta gaskiya wannan akan maganar wannan tallafin da na azumi da gwamnati ta kawo ko ba haka ba wannan gaskiya yanzu ka duba na'ibi gaskiya ne sai har ma yake ga shugaban yan iska kai taimakon naka ba ka yi wa kowa ranka shi daɗe shi ba nake amma ya za a ce an kawo taimakon nan mun rasa komai dan tallafin nan dai da aka kawo na watan ramadana gaskiya ne kuma mun ga kayi cikin gida da shi gaskiya sai dai mu dinga ganin hayaki da kauri ta saman kwano yana fita kuma mun je kayi biyu za mu ga ce ba da dan mu dan tako mu ga gurin ka na yi shekara ta nawa ina jin sallah a masallacin can shekarun da yawa ko haka tun da muke da kai ka taba cewa malamin dawo baya ka ja sallah ba ka ma yin fashi bare mu samu damar jin sa don haka ku abin da ciyaman ya aiko masallaci ya ce a bayar haƙina ne saboda ɗaya idan sallah ta kyau ni ne sila haka yana yi idan sallah ku ba ta kyau ba ni ne sila haka yana yi kuma a lahira kafin a tuhume ku ni za a tuhuma ya aka da ja ku sallah alwala ta ba ta kyau ba azumin bara ai baka nan aka raba shinkafar na'ibi ba abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka samu a duniya to Allah ya rubuta za ka samu haka ne ko ba haka bane haka ne haka ne to dan haka kai munafircin ka har ya kai ka duba wa gida na ido kaga irin kala hayakin da zai rinka fita a gida na saman kwano saboda buhun shinkafa biyu na daya kai kana tana wa ina jin sallah a masallacin nan ban taba cewa na gaji ba ko na taba cewa na gaji ba yi ban taba cewa na gaji ba to akan me dan buhun shinkafa guda biyu wanda ciya mun ya bayar shi ne za ku zo ku ringa hira a ƙofar gidana na abubuwan buhun shinkafa ai za ka ga na hiro hayakin fari da baki yana to na cinye ba zan bayar ba ba zan ba da shinkafar ba hanna'ibi a turan a rama mu ai ba wani abu muka ce ba mun dai ce a cikin dan ba dai za a ce ko a raba daidai ba a dai ƙarfar nuna wani abu a matsayin mu na makotaka to gaskiya kun nuna magana kun ga ni Allah subhanahu wata'ala na da matsayin liman wanda zai ringa mutan ku sallah bare kuwa kuma kaga ka ga duk wani rabo da Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu a duniya kuma ku yanzu ban san irin tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya muku a lahira ba haka ne ko aka haka ne to ka gani ban san tanadin da Allah subhanahu wata'ala ya muku a lahira ba ni a duniya Allah ya rubuta zan ci a duniya ci a lahira ka gani amma dai magana ta Allah don ka shi daɗi taimakon nan ta ciya min masallaci ya kawo ya ce ga shi wutar ramadana ya taho yi don kama a matsayin ka na shugabanmu ko ba haka ba wannan akwai na ɗazu akwai yin iska aka ce kuma ita sadaka ba a tantance wanda za a ba kowa akan rabawa a bashi rabansa amma kuma sai kai inside kai cikin gida da dukiya yanzu dai can zaka ce dai shinkafar da honorable ya sa aka kawo masallaci da idanuwan ku suna kan shinkafa suna kan idan ranka shi daɗi ma kenan yanzu ba za mu samu komai ba kenan kuna so ya wace so ka gobe an na yi kuna so ku gobe bari ku kofar gidana daman da abin tarihi ya dauko tun daga kan shugabanni har zuwa ƙasa Allah ya hada mu da azalumai shugabanni so kai gobe a gobe kofar gidana kai ina ibi zo mu tafi ka rabu da shi ba a nan zan ci kuma a can ma ci ga wanda zai hana ni ci ba na ba Allah na bu ba ka ɗaya malamin ya yi ɗaya malami ne kai Allah na sai mun malamin mutunci shekara ta nawa ina jin sallah shekara ta nawa ina jin sallah a masallacin nan na ibi bai taɓa cewa maliman dan kudawa bayan dan higa bai taɓa ba dan an kawo buhun kafa biyu
ku zo ku sa idanu na bar Allah tsina ko ba zan ƙara je ku sallar bin kafar ta ƙare kan ma ba ta ƙare ban je ina zan sallar wani dan higin ita ce assalamu alaikum da ma liman a ce man ya bada hinkafa buhu biyu kuma ya ma liman ya hiru ba zan ƙara zan sallar bin kafar ta ƙare don ƙoro na ya do hiru da hance ki ai karma da aka bara an ban kwano nawa aka ban kwano bi iyali ga ɗaya nawa in babban da harban ofi kai ɗaya nawa kullum mutum ya ibada kullum mutum ya ibada dan goyin kafa guda biyu kurkuta mun da hankali ɗan iskan banza ba za a yi sallah ba sai kafa ta ƙare